ma'aiki ba. Duk isar mutum san ba zai kamar maceci ba. Duk isar mutum san ba zai kamar habibi ba. Duk isar mutum ba dan shi akai duniya ba. Duk isar mutum ba dan shi akai lashira ba. Duk isar mutum bai zam tambaya kabari ba. Duk isar mutum bai zam to amsa kabari ba. Duk isar mutum bai zam to hutun kabari ba. Duk isar mutum bai zam to dadin kabari ba. Duk isar mutum bai zam to hasken kabari ba. Duk isar mutum layar raba ba ta yi ci ba. Duk isar mutum ranar nan ba zai yi ci ba. Duk isar mutum ranar nan ba zai yi beli ba. Duk isar mutum ranar nan ba zai yi listin ba. Duk isar mutum ranar nan ba zai ga Allah ba. Duk isar mutum ranar ba za ya hau kujera ba. Duk isar mutum ranar ba za ya hau baraka ba. Duk isar mutum annabin da ya gabansa ba wai ba. Duk isar mutum magari dai ba zai ma'aiki ba. Duk isar mutum ba dan shi akan yi kowa ba. Qala wa izzati wa jalali ba wai ba. Allahu ya ce wa ma'aikin mu ba wani can ba. Laula ka ma'aiki da anbiya ba zai yi ba. Laula ka ma'aiki manzanni ma ba zai yi ba. Laula ka ma'aiki malakai dukan su ban yi ba. Laula ka ma'aiki da in su kan ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da har in su ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki gaske bakwai ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki dan mai bakwai ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da kalamun fa ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da lahutu ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da farki ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da fatidu ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da walkiri ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki mika'il ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki asarafil ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki azra'il ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki aljibril ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da rayuwa ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da mutuwa ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da aljanna ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki har wuta ma ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da ko akwai ba zan yi ba. Laula ka ma'aiki da babu tu ba zan yi ba. To dan ka na yo kowa ban cire guda ɗaya ba. To dan ka tile sai sun so ka barin duba. Amma in sun ki ka kyale su ba sa sha ba. Dan sun so ka gaba ɗaya ba za su daɗa ka ba. Aka ko da sun ki ka ba ma za su rage ka ba. Kuma tilas sai an so ka barin duba. Duk isar mutum san ba zai kamar ma'aiki ba. Bijilali gwanin sarki kai ne ba makakina. Gani ya zo yau ma dai zan ɗora kasi tuna. Da kun shugaba din ce ka san haka sarkina. Ka saka talin ku sako jalla makakina. Kowa ya amince ba na biyan sama soyina. Ka san haka kai ma ba kake so ya makakina. Yan wana to sai ku tsaya duk ku ji zancina. Kimin murna yau na ya anko da makakina. Kai ku je na yi sako a'a zo ku ji zancina. Wanda Allah ke so ni ma shi ne masoyina. Wanda Allah ke kauna ni ma shi nake kauna. Wanda Allah ke bege shi nake wa kasiduna. Wanda Allah ke kallo kallon sa nake nema. Mai sa Allah yayi shi ke sai ta tunanina. Mai hana Allah yayi shi ke canza tunanina. Mai sanya kamar mai shin Allah ya bi manzona. Ni ma akadin ne mai so sai ya bi manzona. Shi ko fushin Allah sai an taba maulana. Ni ma fushi na sai an taba ma'aikina. Wane ne habibinsa in ban da ma'aikina? Wane ne habibina in ban da ma'aikina? Wane ne badadinsa in ban da ma'aikina? Wane ne badadina in ban da ma'aikina? Annabin Allah ni ma shi ne nan annabina. Fatan Allah ni ma shi ne nan gatana. Mai ba Allah shi ne ke bani masoyana. Yan wana na san kun gano kuma zancina. Wani fata kowa ni dai ya rike manzona. Kanin ko tsira to ya jalla makakina. Adadin dukkan alam kari wa masoyina. Adadin dukkan dare adadin dukkan rana. Adadin tsakuwar daji hanya da cikin gona. Tun kashi kanin ka ta yi wa masoyina. Ka sako alinsa gaba ɗaya jalla ilahina. Kado da sahabbansa ya jalla makakina. Samman ma sai di abakar ya rike manzona. Sai di umar shi ma ya rike ma'aikina. Sai di usman ali ya rike ma'aikina. Kullum na zo nan kun sai na cire hulana. Na yo ladabi sannan na ajiye kuyawuna. Kun mai karan madadi ba basidi murabbina. Ba basidi sharif sani mai sai ta tunanina. Ba basidi sharif sani karan san manzona. Ba basidi yarab shauyi ne kausa masoyana. Ba basidi yarab yaushi ne shehu masoyana. Ka kare mana shi rabu makakina. Burin shi kawai kowa ya rike ma'aikina. Allah ka dare mana shi domin safarin duba. Duk isar mutum san ba zai kamar ma'aiki ba. Maza da sharif sani tabbas sun zamo
bayanka dai sai annabi kafi Mahmud farin duba To isar mutum san ba zai kamar ma'aiki ba. Ibrahim sallama kun wanda muke yayi sallama gurin annabi gafarar dukan bayi sallama gurin annabi rahamar dukan bayi sallama gurin annabi ni'imar dukan bayi sallama gurin annabi arzikin dukan bayi sallama gurin annabi ribar dukan bayi sallama gurin annabi jarin dukan bayi sallama gurin annabi lafiyar dukan bayi sallama gurin annabi shajiran dukan bayi sallama gurin annabi shabikin dukan bayi sallama gurin annabi sha sallamar bayi sallama gurin annabi sharukon dukan bayi sallama gurin annabi mai kaunar dukan bayi sallama gurin annabi masoyan dukan bayi sallama gurin annabi mai cecen dukan bayi sallama gurin annabi mai kiran dukan bayi sallama gurin annabi mai tafi da dubayi sallama gurin annabi mai rukar dukan bayi sallama gurin annabi mai kai dukan bayi sallama gurin annabi mai karbar dukan bayi sallama gurin annabi mai saukar dukan bayi sallama gurin annabi sannadin dukan bayi sallama gurin annabi dabba'in dukan bayi sallama gurin annabi jallabin dukan sallama gurin annabi mai gidan dukan bayi sallama gurin annabi shugaban dukan bayi sallama gurin annabi ka wuce dukan bayi sallama gurin annabi ka kure dukan bayi sallama gurin annabi ka kure sanin bayi sallama gurin annabi arifin dukan bayi sallama gurin annabi malamin dukan bayi sallama gurin annabi da ba kai ba bayi shugaba ashe ba nabiyin ka duk cikin bayi shugaban mu ba nabiyin sa abin cika bayi kubbadan nace inda akwai sa duk cikin bayi har idan nace bayi to ina nufin bayi aljannu yan adam duka na kira su duk bayi anbiya da manzanni duwa da kace bayi fallakai gaba ɗaya su masu na cikin bayi shugaba kadai ne sarki mu ka kawai bayi kuma shi kadai ke shayar da dukkanin bayi kuma shi kadai ke baciyar da dukkanin bayi shi kadai ya zam taskar rabu shi ya ba bayi shi kadai ya ba bishoyi ya bai waci yayi to dan haka kowa in ya bar shi ya zamo yayi Allahul muhdi wa alal qasim yace bayi aljanna kake so kama shi kan sake bayi domin annabi shine ke bai wa dukan bayi Allahul muhdi wa alal qasim ababayi wa kudu anasu wal hijara ababayi to amma ya daukar ya saka yi can cikin sanyi ko anan na san kun sanye daban da dubai shugaba guda ne ba zan daina faɗi na ba To isar mutum san ba zai kamar ma'aiki ba. to ashe ma'aiki na ya dayanta haka ne to nake kusan annabi ya dayanta babi ne shi yasa nake ce maku shugaba guda ɗaya ne kayan nan kadiran kayan bana gurin wani shugaba nake magana ta na je mu fadi ne rabu na kula min da sharif sani shi ɗaya ne ke faɗa mu gane Mahmud shi ba fadi ne rabu na uwa da uba na kula su su ne ke tsayan wajen neman ilimi ban dai gane rabu na kula su da kyau shugaba suke su ne shugabani ne naka dai masoyinka na gidan Sidi abada bane ina gunka dan ganan ya sa'allu na Sidi ne masoyinka to ko kuma da ku nake ku daya ku dai jini da dayan da na yo nasiha ce na yo maku ta biyin ita kuma shawara nake baku da ukun ka gata nan kashe jini nake maku shugaba guda ne kwamin da kun ji dukanku in kun yace kanku umma kun ji kanku kun yarda abuwa kuka samu ruwa kanku amma ba ku yarda ba in bara na dai barku to amma ku cikin tawulin ba ku ji daɗi ba